haba mun tari mai shayi ya zaka bani shayi da safiya ka to wallahi ba zan ci biredin nan ba Allah ka taimaka mini dan Allah shanuna ne suka bata shame baka ga shanuna kai kamare ne wallahi baka ezawa me faru ka duba mutumin nan shanuna sakashi na Fulani ne ka san ka duba mutumin nan da shanuna aradin Allah sai na maka Fulani saki a Fulani ka saurara aradin Allah sai na maka sanda ba ku san ba faɗa nan ba mu je gidan mai gari zan kai ku taho aradin dauki hullar ka dauke aradin ku je mu je kai ku je kai ni za ka nuna shanu ku je mu je mai gari wai ya magana gonan nan magana gona ai kai magana take a wannan kai saboda na kai na tura a lokon ka je ka ga assalamu alaikum barka da yawa mun tari Allah ya jama'a ranka sarki wannan ko ga mutunan kawai ya halin shi ya koma ai na san halin sammani tun yau ana yau kan kare sammani to ya aka haka tabar kai da ban saba ganin ana rigima a wajen sana'ar ka ba abin da ya faru mai gai to ni dai ya zo guna wurin shan shayi hamma yana tilin fitina da ni na kamin wani matsaloli na zuwa mishi shayi da zafi ai na san sammani to ni dai ban bi ta tashi bane ba shi hankuri muka abin ga ana nan dai muna cikin wannan rigima sai ni gani dan Fulani ya zo kawai sai ni ga yawon kidan Fulani da mari ya mare ka ya mare garin aka mare shi ya mare shi sai mun ci sadaka 5,000 yanzu ko gaskiya dai ko da amma ni a garinmu ne ba a gaddama gurin to shi kenan ba da mu amma fa gaskiya dai an fa mu ƙara haɗuwa ɗan Fulanin ne ya canja hanya zan je in kawo yanzu ba damuwa wannan wani hukunci kake so a yanke masa ne abin da ke so da kai wannan gonakin na gaji da jiran samanin nan idan ya zo ya baka 5,000 ni na tafi neman shanu no